Ya za a yi ka bangaje muna tafiya mu sa'annin ku ne da za ku dinga bangaje mu? Kun gan ku tsofai da ku? Ka je ka turo duk wanda za ka turo mu ba mu da sa'a a garin nan. Duk wani baka in kana da gata ka je ka turo. Wuce ba. Za ku gani ba dai shan na majalisar taku ba za ku gani. Ya ishe ka san yaron goma? Kan tankara ina da kan tankara kowaye mu yanzu ya kare sai mu gabaki ɗaya ku kuna tafiya ba wallahi yalla bai ba ni bane ba ka gan shi nan ka gan shi nan kai kada ke shi ba ni ba sai ka rike da kaga to ka tsaya mai bayani mana kaga bawan Allah wannan bawan Allah ne kirki ne lokacin da ya taho sadaf kawai ni kuma ina daidai kamar nan abokin yana nan sai muka ya tafi